sahabi ne fa izo yace sayyidina Hanzalatu yace da sayyidina Abubakar ina zuwa isa mun sayyidina Abubakar sai idinga kuka me ya faru yace aunawa na auna kaina tabbas ni munafiki ne na faka Hanzala sai kwarai na zama munafiki wallahi me ya faru to da sayyidina Abubakar ya ji maganar munafunci ce sai ya ce tashi mu tafi gurin annabi aka zo gurin shugaba ce me ya faru ce zuwa ne na gaya wa Abubakar cewa na auna kaina na ga tabbas ni dinnan dai ba mutumin kirki ba ne munafiki ne manzo Allah ce me yasa yace saboda idan na zo gabanka da abin da yake duniya manta nake da shi ba na jin komai sai shuhudun ubangiji a zuciyata yace amma in na koma gida sai in ga wai in ɗauki yara in dinga magana da iyalina in kusanci ma iyalin nawa in dinga magana ma da wannan amma na zo gaban ka sai in ji ba komai yace da shi to ka yi a sannu ba munafikin da ka zama wannan halarci in an kusance ta haka za a zama